yau 20 ga wata yau ne aka fara tsaftataccen World Cup eh wato tsaftataccen kofin kwallon kafa na duniya wanda kasar Qatar ne take dauke nauyin shi amma ina so ga mutane wasu abubuwa guda wasu abubuwa dai kadan wanda yake da alaka da wannan World Cup din sannan wanda yasa wannan World Cup din ya zama tsaftatacce na daya a karon farko za a yi shi a kasar musulmai na biyu wuraren fillin wasan kwallon kafa haramun ne a sai da giya a ciki sannan na uku wuraren wasan kwallon kafa gaba daya babu nuna duk abin da yake da alaka da nuna goyon bayan kungiyar luwadi sannan ba nan bane zai burge ka idan ka shiga kasan Qatar din nan kowanne lungu da sako idan ka duba zaka samu akwai kyawawan hadisai hadisai wanda suke nuna addinin musulunci addini ne na tausayawa addini ne na jin kai kowanne lungu an mamman nasu don isa da sako na musulunci babu wannan bane zai sake burge ka an gayyaci manya-manyan maluma saboda su zo su yi da'awa irin na musulunci wannan World Cup din hakika ya zama tsaftataccen World Cup muna fata yanda aka fara shi lafiya Allah ya sa a gama shi lafiya